Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sani mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Da dumudumin sa sojoji sun cafke wani rikakken dan leken asirin ISWAP a Borno. Jami'an soja a jihar Borno sun cafke wani sanannen dan leken asirin kungiyar ISWAP. Mutumin mai suna Gwaidi Faidam ya kasance yana sanar da 'yan ta'adda shirin sojoji da kuma motsin su. A cewar wata majiya daga cikin jami'an sojojin wanda aka kama din yana daukan albashi 250 a duk wata. Jami'an rundunar sojin kasa sun cafke wani sanannen dan leken asirin kungiyar ISWAP wanda yake daukar bayanan jami'an sojoji yana kaiwa kwamandojin kungiyar ISWAP kamar yadda Daily Nigerian ta rawaito. Wani jami'a a bangaren fasaha na rundunar ya shaida wa PR Nigeria cewa wanda ake zargi mai suna Godi Pandam ya kasance a kodayaushe aikin sa ne binciko shirin jami'an tsaro yana sanarwa 'yan ta'adda. Kafin sojoji su binciko shi sun samu nasarar kama shi ne yana aikin leken asirin jami'an soja a Borno. Ya ce bayan binciko alakarsa da manyan kwamandojin kungiyar ta'addanci ta ISWAP, sojoji sun gano inda yake a maboyarsa da ke Mainok. Yana daga cikin 'yan leƙen asirin da ake biyan su naira 250 a duk wata domin su gano shirye-shiryen da sojoji suke yi da kuma jami'an soji. Ina ƙara tabbatar muku cewa yana sanarwa da 'yan ta'addan bayanai akan matafiya tsakanin Jakara da Auno da kuma Maiduguri zuwa da Maturu. Lejis Hausa ta gano cewa Manjo DY cewa shine ya jagoranci sojoji inda suka je har maɓoyar ɗan leƙen asirin kuma suka kama shi. A wani labari kuma, 'yan bindiga sun sace jariri ɗan shekara 3 tare da matan aure guda 5 a Abuja. Wasu 'yan bindiga sun kutsa kai har cikin gida a unguwar Ife sun yi awon gaba da jariri tare da mata 5. Wani mazaunin yankin Ishaku ya tabbatar da faruwar labarin, ya ce maharin sun zo cikin hili sosai. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, ana ku danna ƙaurar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima.